SMC strategy part 3 mun riga da mun yi magana akan part 1, part 2 inda muka yi magana akan abubuwa da dama kamar market structure, order blocks, break of structure, change of character da sauransu. So a wannan part 3 in zan yi magana akan abin da ban taɓa magana akan shi ba a wannan channel din, which is liquidity. Za mu yi magana akan liquidity, buy side liquidity, sell side liquidity, equal highs, equal lows, sannan za mu yi magana akan trend line liquidity. So idan dai baka kalli wannan bidiyon ba na baya kenan, ka fara zuwa ka kalli su saboda shine zai taimaka maka wajen fahimtar wannan part 3 din da kyau. Ga wanda kuma ba su sani ba, sunana Bilyamin da ɗaya ne. So ina magana akan duk wani abu da ya shafi Web3 a wannan channel din, ko let me say trading. So in baka son kai missing videos ina uku, kana so ka dinga tafiya tare da mu, kai subscribing na wannan channel din. In kai subscribing na wannan channel din, akwai inda za ka yi ka bude notification din wannan channel din, akwai wani kararrawa. In kai turning nashi on, duk lokacin da na uploading video za su dinga faɗa maka akan lokaci. So kafin mu fara magana akan liquidity, ina so zan sa ka yi mun abu guda ɗaya. Kai liking video nan, sannan kai subscribing da wannan channel din in ba ka yi. Ga wanda ba sa cikin community na Discord, wannan community ne da muka buɗe shi inda muke discussing akan duk wani abu da ya shafi trading. Akwai categories na mutane guda uku, ko let me say 3 different industries. Akwai forex traders, akwai crypto traders, sannan akwai masu trading features. So kai join wannan community inda zaka dinga sharing ideas naka, ko in kana son ka koya from someone, you can all do it there. Link in zan saka shi a description a ƙasan wannan video. So let's go into it. Liquidity. Menene liquidity? Ana ina da definition na liquidity, bara mu fara kallon shi sai yin bayani da Hausa. Anan an ce liquidity is an important term in the financial market. In fact, nan ya riga ya gama faɗa mana komai. Liquidity na da muhimmanci, like it is very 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 important. In ina so in tsallake duk wannan labarin, aka ce in faɗa maka menene liquidity a takaice, me zan faɗa maka? Kawai zan ce maka liquidity kuɗi ne. Yau, riga da mun sani, without liquidity a marketing, kasuwan ba zai dinga tafiya yanda ya kamata ba. So idan kana so ka fahimci liquidity sosai, ko kana so ka fahimci market sosai, ka fahimci liquidity, saboda shine zai taimaka maka wajen fahimtar kasuwa daga inda yake sannan kuma ina za shi, fahimtar liquidity kenan. So duk wannan English ne zamu iya tsallakewa mu je into buy side liquidity. Buy side liquidity is a critical component of financial markets provided by institutional investors, as asset managers, hedge funds, mutual funds, the one pension funds and other institutions that prefer to acquire and keep asset rather than sell. Kamar kai ma inda kaje an ce buy side liquidity, kai ka san cewa okay, sun prefer sai acquiring sannan su rike asset su instead of them to sell. So yanzu an ce misali me buy side liquidity yake nufi, tun kafin ka karanta definition ɗin ya kamata ka san cewa in an ce buy side liquidity yana nufin liquidity da yake bangaren buyers, which is where just get the logic. Buy side liquidity ne da yake bangaren buyers, ka fahimce shi. So that's this for this. Let's look at sell side liquidity. Shi kuma sell side liquidity is an essential component of the market. Functionality is defined as the liquidity supplied by financial intermediaries such as broker dealers. Well, what you need to understand here is just the logic, right? Tunda ina content da Hausa ne, bara mu breaking na shi ne zaka fahimta da Hausa. In an ce sell side liquidity, kamar yadda muka yi magana akan buy side liquidity, shi kuma wannan liquidity ne wanda yake bangaren sellers. Ka dauke shi a haka. Buy side liquidity ne wanda yake bangaren buyers, meanwhile kuma sell side liquidity ne wanda yake bangaren sellers. Buyers suna sama, sellers kuma suna ƙasa. So liquidity da ka sama a bangaren buyers shi ake cewa buy side liquidity, which is up. Wanda kuma ka sama a bangaren sellers shine ake cewa sell side liquidity. So liquidity na uku anan shine trendline liquidity. Shi kuma trendline liquidity is a term that refers to the integration of technical analysis, especially trend lines. Yes, if you already know what trend line means, ya kamata ka gane cewa this is what trend line means. Trendline liquidity means, like, just look at my hand. Buy side liquidity, sell side liquidity, trendline liquidity. It's just logic. Just understand it like that. So anan ina da wani hoto wanda yake ƙara nuna maka exactly what I said.
buy side liquidity, gashi nan anan, buy side liquidity is up, right? Sell side liquidity gashi nan a ƙasa, and trend line liquidity. Kamar yadda na faɗa, buy side liquidity, sell side liquidity, and trend line liquidity. Ka fahimci logic ɗin, it's not something hard. So let's look at kafin mu kalli ɓangaren chart mu gama da ɓangaren PDF ɗin tukunna. Alright, next type of liquidity we have anan shine equal high liquidity, right? In ka ji an ce equal, me ake nufi? Something that are equal, suna guri ɗaya. Equal high liquidity is a technical analysis concept that relates to liquidity found at price levels where repeated highs are equal to nearly equal or nearly equal. In aka ce okay, wannan liquidity ne sannan ga wannan liquidity, they are repeated, kusan kansu ɗaya ko kusan kansu ɗaya, su ake ce mawa equal high liquidity, amma wanda suke ina suke sama. Kamar yadda nace buy side liquidity yana sama, shi kuma wannan equal high liquidity ne, amma ba wai guda ɗaya ba ne, it has been repeated, right? Repeated highs wanda they are equal ko nearly equal, su ake ce mawa equal high liquidity. Misali gashi anan, here liquidity ne, nan ma gashi nan, nan ma gashi nan. So level din su ya zo guri ɗaya kuma an same shi a ina a sama, so shine ake ce mawa equal high liquidity. Dan Allah, don't be confused. Inda aka samu repeated liquidity a sama, so ake ce mawa equal high liquidity, wanda they are equal ko nearly equal, ba lalle sai sun zama kansu ɗaya ba. Kamar wannan, as you can see, wannan a ya ɗan fi wannan da kaɗan, wani kuma aka ga bai kai shi ba. They are still considered as what? Equal high liquidity. The same goes with equal low liquidity. Equal low liquidity is a technical analysis term that refers to liquidity found at price levels where successive low are equal or nearly equal. Like I said, they are equal ko kuma nearly equal. Amma shi kuma wannan, it is found where? A ƙasa. Shi sa ake ce mishi equal low liquidity. Let's look at a diagram and see. We have this. Yes, kaga kamar wannan, they are not even equal, but they are nearly what? Equal. So it's just something technically to understand. In aka ce buy side liquidity, ana nufin liquidity da yake ɓangaren buyers, which is up. Sell side liquidity da yake ɓangaren sellers, which is down. Trend line liquidity, yep. Sannan ana magana akan equal highs liquidity, wanda zaka ga liquidity ne but it is repeated, wanda kansu ɗaya yake ko nearly equal, shi ake ce mawa equal high liquidity, wanda yake sama. Shi kuma equal low liquidity ne wanda yake ƙasa, wanda an samu repeated liquidity wanda they are equal ko kuma nearly equal amma a ƙasa. So please understand this logic. I don't want to go far. Idan dai baka fahimci wani abu ba, ka tambaye ni, kai commenting the questions naka, and I will respond to you inshallah, ko kuma ka je kan Discord kai tambaye ni, ko Telegram, anywhere you think it's okay. I'm much active on Discord and Telegram, right? So come and tambaya, and inshallah if you understand this, sai mu dauko daga farko part 1, part 2, part 3, mu hada mu ga yadda zamu dinga trading SMC strategy, saboda wannan abin da kawai na bada concepts ne, yanda ake trading nashi will follow after kun fahimci wannan part 3 din da kyau. So if you enjoyed this video, please, if you like, and if you have any question, comment in, and I will see you guys soon inshallah.